Tiyara ismin mitar sun kafa gaskiya. Tiyara ismin mitar kwai su da dandano. Ga shinkafar da ta yi fice ko a cikin gida. Ga shinkafar Abba, jiya suna da daɗin ɗanɗano. Gata da afki a cikin tukunya, gata da sauƙi wurin taunawa a baki ba tare da tsakuwa ba. Ba banza ba ce ga na dage akan ban san in kawo kowace shinkafa a nan gidan ba ta jiya rice shinkafa. Shinkafa ce wadda ke da daɗin ɗanɗano ga ya ba ta da tsakuwa. Shi yasa ke ganin ke kawo buhuna da yawa a gidan nan domin ba sun ta ƙare. Gaskiya muna godiya da wannan ja rice shinkafa da kake kawo mama a koda yaushe. Ga shinkafar da hajji ake wa mutan gida. Jiya rice ce. Haka shinkafa yar kwarai. Jiya rice ce. Dai fice ko a cikin ƙasa. Jiya rice ce. Da alhaji har hajiya. Jiya rice ce.